Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a Hausa Technical Channel. Wato a bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi downloading na fim a YouTube ba tare da ka yi amfani da ko wani application ba. Kamar yadda muka sani a wasu lokutan datan wayar mu yana kaɗan, kuma muna so mu yi downloading na wani fim zuwa gallery a wayar mu, sai kaga ba mu da application na downloading. To maimakon mu je mu yi downloading na application ɗin kafin mu yi downloading na bidiyon, kaga sai wancan application ɗin ya cinye mana data, ba za mu samu dama mu yi downloading na fim ɗin ba. To a bidiyon mu na yau, kamar yadda na faɗa a baya, zan nuna muku yadda za ku yi downloading ba tare da kun yi amfani da wani application ba kwata-kwata. Kawai mu je mu fara bidiyon mu, amma don Allah kafin mu fara, kamar yadda muka saba kullum, muna neman wata alfarma ne. In kai sabo ne ko ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, dan taimaka ka danna mana shi. Yauwa, da fari za ka zo ne ka shiga cikin YouTube naka. Bayan ka shiga sai ka yi searching, sai ka nema bidiyon da kake so. Misali an yi searching mu. Yauwa, mu yi searching na abun nan namu, mu shiga ciki. Yanzu let's say da wannan bidiyon nake son yi downloading, mu shiga ciki, an buɗe shi allo. Network dai yana dan kamawa. Koma ya dai, bayan ya gama buɗewa nan za ka zo ka danna share nan. Bayan ka danna share, za ka copy link, sai ka yi copy. Bayan kun yi copy link, sai za ku dawo baya ne duka, sai ku shiga Chrome naku. Chrome koma wani browser ne, ba damuwa. Bayan ka shiga Chrome naka, sai ku danna filin search bar nan, sai ku yi searching na save from. Kaga ya fito ma tun ban gama rubutawa ba, savefrom.net. Kar ku damu, zan ajiye muku link din a description. Sai ku yi searching. Yauwa, bayan kun rubuta wannan fuska ne zai nuna muku, sai ku taho nan ku danna kai. Bayan kun danna sai ku danne, sai ku yi pasting na link din, sai ku danna nan. Bayan kun danna, to wannan fuska ne zai nuna muku. Za ku ga title na bidiyon a nan. To misali inda low quality kake so, sai nan za ka danna. Kaga 360 nan low quality ne, 720 nan kuma high quality ne. To bayan ka gama zaɓa da wani quality kake so kai downloading, kawai akan download nan za ka danna. Yanzu muna dannawa kan download nan, zai fara downloading. To da yake mu ne muka yi bidiyon kuma muna da shi, kaga no need mu ƙara yin downloading. To in uwa, a nan ne muka zo ƙarshen bidiyon mu. In ka gwada in bai yi ba, ko kuma kana da wani tambaya, za ka yi comment a bidiyon nan. Wassalam, sai mun sake haɗuwa a bidiyon mu na gaba.